ina kira ga ɗan uwana maza da mata. Wannan cuta ta COVID-19 gaskiya ce, don haka 'yan uwana 'yan Najeriya muke kira da ku tsaftace muhallinku, mu kasance masu wanke hannuwanmu da sabulu da ruwa mai tsafta, mu kuma goge hannunmu da man goge hannu wato sanitizer. A riƙa rufe baki da tushu idan za a yi tari, a jefar da shi a inda ya dace, daga bisani a wanke hannu. Ku daina taɓa fuskokinku da hannuwan ko a sai masu ba da rata akalla mita tsakaninku da wanda kuke mu'amala da shi. Kasance masu rufe fuskokinku domin guje ma wannan cuta. Ku bi umarnin da ma'aikatan lafiya suka tsara mana domin kauce ma ɗaukar wannan cuta da yaɗuwarta. Mun gode.